Hakika babu makawa a yayin da ka tare mutane akan hanyoyinsu da zimmar ka yi musu tambaya akan mecece soyayya, to tabbas za ka ji amsoshi mabambanta daga gare su, domin kuwa kowa da irin yadda zai bayyana maka me ya fahimta da soyayya. Amma domin jin mecece hakikanin ma'anar soyayya sai ka saurari wannan. Soyayya wata iriyar ƙwayar halitta ce ta cuta a cikin jiki mai wuyar fasaltuwa. Tana ɗauke ne da sinadarin jin daɗi da rashin jin daɗi duka a lokaci guda, kuma tana farawa ne da kamunta ga zuciya bisa da kai da sauran sassan jiki. Soyayya ba ta barin kowa sai ta bautar da shi. Soyayya ta bautar da sarki a cikin jin izzar mulkinsa, malami a cikin jin kasaitar maluntarsa, attajiri cikin ganiyar wadatarsa, shugaba cikin ikon shugabancinsa, saurayi a cikin tashin samartakarsa, budurwa cikin kwalisar budurcinta, yaro cikin shekarun kurciyarsa, talaka cikin halin talaucinsa, bawa cikin rashin yancinsa, baiwa cikin zarafin rashin ikon kanta. Soyayya ba ta bar hatta dukkanin nau'ikan dangin dabbobi ba sai da ta bautar da su. Ƙarfinta ya fi na guguwa, kunarta ya fi na wuta, zafinta ya fi na garwashi, ɗacinta ya fi na guna, tasirinta ya fi na guba, zaƙin soyayya ya fi na zuma, sanyinta ya fi na ƙanƙara. Idan soyayyar gaskiya ta yi kamu to ba a warkewa daga ita, ko ta warke takan bar tabo babba mai wuyar gusarwa daga cikin zuciya. Ta maidar da yawa daga cikin masu hankali marasa hankali, ta maidar da ɗan sarki zama bawa, ta maidar da baiwa zama sarauniya, ta sanya gwarzon namiji yin kuka da hawayensa, ta sanya diyar sarki zub da hawaye mara adadi. Soyayya dai mecece soyayya? Wannan ita ce soyayya, amman soyayya irin ta gaskiya. To ka ji fa yadda tashar Nawa'id ta bayyana maka mecece hakikanin ma'anar soyayya. Yanzu abin da ya rage gare ka kawai ka karkare ka zage ka zabko mana subscribe sannan kai like kai share yau.